mutuwa tana da ɗabi'u kamar biyar. Farko dai ita ba ta jira, wannan halinta ne. Na biyu ita mutuwa ba ruwanta da waye kai, kawai tana yi ne indiscriminately, ba ruwanta da kai malam ne almajiri ba sarki a'a. Na biyu kenan. Na uku ita umartatta ce, bisa umarni mai duka take aiki. Na hudu ba ka ganinta, da ɗan adam yana ganin mutuwa kuma da yana da iko akan ta da ya bindige ta, to ba yadda ba, aka take zuwa kawai. Sannan na biyar cikin halin mutuwa ita ke mayar da 'ya'ya marayu nan take. In ka so ka ƙara na shida, ita ke mutum transfer, ta ɗauke shi daga gida ƙerarre ni'ima ni'imtacciya ta mai da shi ɗakin turbaya. Sai ka ce jiya gashi nan, yau gashi nan.